Wai ashe dama ya Ibrahim soja ne? Wasa kike ko da gaske? Wallahi da gaske nake. Dan Allah Amina ki bani shawara. Ki faɗa min yadda zan bullo wannan al'amarin. Duk abin da ya faru, kar ki zarge ni. Ki zargi kanki. Kin ga tafiyata. Being a senior officer as captain like me is not easy. What? Ka daina nuna kwata-kwata ka sani ko a hanya ka gani bana so mu gaisa ni da kai. Kin san me kike furta kuwa? Ƙwarai ko ni na san abin da nake faɗa. Kin ci amanar aure. Kin ci amanar sirrin da Allah ya yi na tsakanin ma'aurata. Allah wadare da ki. Wallahi ba zan bushe ba tare da ina yin tsinuwa a gare ki ba. Allah ya isa ba zan yafe miki ba. Lafiya dai? Wallahi wani mummunan mafarki ne. Ina tare da ke kin kuma gefe kina yin waya da wani garji da masani ba? Haba mana. Ya kamata a ce kai ne namiji na farko da zai fara yadda da ni a rayuwa. Bai kamata ya zama kana zargi na ba. Wannan wayar daga ina kika fito da ita? Idan gaskiya kika shirya me yasa ba za ki amsa wayar a gabana ba?